Jama'a kamar da ke kallo nan muna cikin kasuwar hatsi ta garin Faskari, inda kasantuwar wannan canjin kuɗi kasuwar bata ci gaba kamar ta saba shiga a kasuwannin baya su gabata. Kuma kasuwar yau kamar yadda nazanta da wasu daga cikin dillalan sun bayyana cewa ana sayar da buhun dawa akan naira 12,000 idan kuɗi hannu ne, amma idan transfer ne suna ba mutum 15,000. Gare kasuwar nan kuna kallo a duk kusan za a iya cewa ta yi ramai-ramai, kawai yanzu kusan karfe 1:30 za a iya cewa kenan kasuwar ba ta cika kamar ta cika. Kuma a nan inda nake tare ina tare da wasu daga cikin dillalan kasuwar wanda kuma kila za su kare mana bayani. Assalamu alaikum malam, gashi na ga kana cikin wannan kasuwa, za mu so mu ji sunanka. A matsayinka na DPO ko kuma a ce memba na cikin kungiyar masu yadda hatsi na wannan karamar hukuma, ya ka kalli wannan kasuwa? Idan misali kamar waken soya ana sai 27,000 a kuɗi a transfer, kuɗi hannu kuma ana sai kaga wannan bambanci ya sha talaka ne ya shafa ba wai. Kana ne idan transfer ne ana sayan shi naira 27,000? Idan transfer ne in yanzu ka kawo za a baka 27,000, in kuma cash ne sai ka nemi ma wanda zai baka 20,000. Ko mun ji bayani ka ce mana buhun waken suya idan kuɗi hannu ne kuna sayan shi 27,000? A'a, transfer 20,000. Ko idan transfer ne kuna sayan shi 27,000, kuɗi hannu 20,000 da nawa ne ka faɗa? 21,000. An samu mace wani 6,000. Dalilin da yasa aka samu bambancin saboda babu transfer, duk mai POS din da ke Faskari sun kai wajen mutum 20, amma naira 2,000 in ka je neman wajen su sai ta yi wahala. Babu transfer ko dai babu kuɗi cash kasa? Babu kuɗi cash, sai dai kuɗi transfer yadda gwamnati take so abin ya koma. To malam gabar wada mun ji farashin kuɗin waken suya inda aka samu banci wajen 6,000 kuɗi ƙasa da kuma kuɗi transfer. To kuɗin masara da dawa mun so mu ji ya farashin yake kasancewa. Masara idan transfer ne ana sai naira 18,000, idan kuɗi hannu ne ana sai naira 15,000. Dawa kuma idan transfer ne ana sai 15,000, idan kuɗi hannu ne ana sai naira 12,000. Bambancin ma shine transfer ma ta yi kuɗi hannun, saboda kuɗi hannun ma ka nemo kana haɗawa da Allah a baka, amma transfer ga masu nan saboda babu kuɗin. To ba mu ji farashin dawa ba. Farashin dawa kuɗi hannu naira 12,000, transfer naira 12,000, bambancin naira 3,000 ne a kayan. To zai idan an tambaye ka ya kace ta wani fanni wannan canjin kuɗi ya shafe ka, me zaka ce? Wannan canjin kuɗi ba ma ni kaɗai ba, ya shafi dukkan talakan da ke ƙaramar hukumar Faskari da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Amma dai kiran da muke yi ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan abu komai daren daɗewa mun san Allah zai tada su ya tambaye su diba da yanayin da suka sa talaka ciki. Amma dai kuma har kullum ba za mu kushe ba, muna yi musu addu'a idan masu shirya ne Allah ya shirya mana su, idan kuma ba masu shirya ba ne Allah shi ya san yadda zai mana da su. Amma dai muna so su tausaya mana, su kalli halin da talaka ke ciki, Allah ya sauƙaƙa mana, su sauƙaƙa mana wannan sauƙi ya samu kuɗin nan su wadata hannun jama'a. A jama'a game da kalla mun sami ko mun ji rahoton yadda farashin kasuwa ya kasance kai tsaye a wannan kasuwa ta hatsi ta garin Faskari mai shi ranar kasuwa. Ilan baka samu bayanin cewa kusan buhu daya na waken suya akan suna sayan shi 27,000 a kuɗi ƙasa, idan kuma kuɗin transfer, idan kuma kuɗi ƙasa ne sukan saye shi naira 21,000, inda ake samun akalla bambancin naira 6,000. sannan kuma a buhun dawa to za mu so kai maka ƙara wani bayani, mene ne zaka ci dangane da wannan farashi ne? Bayanin da abokina ya yi gaskiya na ji daɗi akan haka. Gwamnati gaskiya ta yi mana, mu da yanzu a yanzu muna cikin wani yanayi. Dawa a ce 10,000, a ce wake naira 20,000 ina lahiya, kuma an kawo dawa 10,000 a kuɗi ƙasa ko a kuɗi transfer? ƙasa. A transfer wa? A transfer.